uwa masu kallo barkamu da dawa daga hutun rabin lokacin wannan shiri da muka tafi ga waɗanda suka datsa shirin a yanzu. Muna gabatar da shirin lafiya ne a mahangar musulunci daga nan Afirka TV3 tare da Dr. Adamu Ahmad Bunkau. Dr. muna maka lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Na'am. To Dr. kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattauna akan basur har magana ta kai mu akan maiko da kuma ma amfanin kitse a jikin mutum. Dr. kai magana cewa ita hantan mutum ita ke kusan sarrafa kitse ta tura shi inda zai yi amfani yau cikin jini, har ma idan ya zamanto mutum ya rasa kitse gaba ɗaya zai iya faduwa saboda jinin ba zai yi aikin da ake so ba. Ba zai wuce ba. Allah ne iko. Jinin ba zai wuce ba. In yayi yawa kuma sai ya katse hanyar jini. In yayi kaɗan kuma to mutum zai samu matsala saboda yanayin yadda jininka yake gudu. Yanayin yauƙin da jininka yake da shi shine yanayin wato saurin da zai iya dinga zagayawa a jikinka. Na'am. To kaga wannan bangaren za mu zo mu ware sai mu tattauna a kan shi musamman saboda mutane su karu. So ala kulli halin to shi a cikin maganan basir da muke yi to kitse ba wai kowanne bane bai da kyau kuma ya danganci akan wani mutum ne zai amfani da kitse. To sai a duba abu da kyau yadda na faɗa. In kana so ka kiyaye maganan sallah abubuwa cushewan hanji to shi ma basir yana tare da wannan yawa saboda abin da ya kamata dan adam ya sani shine idan ka ci abinci mai kyau kana shan ruwa abinci zai je ruwa kuma zai shiga cikin duodenum da qurhat yani al-ithna ashar sunan shi hanjin daga nan shi zai yi connecting da al-am'a'ul daqiqa wato ƙananan hanji to a ciki ne abinci zai shiga daga nan ne kuma sai a cikin am'a'u daqiqa ƙananan hanji daga nan ne jini kuma zai dinga jan abubuwa da suke da amfani yana shigarwa. Dakta a iya cikin timbin mutum kaɗai akwai aya an raba hanjin an ce ga uwar hanji ga ƙaramin hanji ga kaza. To idan ya tafi ya gama zagaye-zagayensa har da ruwan sauran ruwan da abincin da ba a gama tacewa ba sai ya koma babban hanji sai a sake mishi zaka ga ta inda yake koma babban hanjin ta inda ake samu a ce wai nan ne appendix yake za ga dan jaila haka ga inda hanjin yahuda haka sai karshen zaka ga dan wajen da ake cewa duwatsun appendix suke zama ka gane to in ya shiga sai ya shiga babban hanji sai ya sake zagayowa kuma ya biyo hannun hagu sai ya gangara sai ya je ya koma wajen bahaya to kaga idan akwai ruwa a ciki shi yasa duk maganan da bature yake wai na recycling daga hanjin dan adam ne ya gani. Idan aka gama cicciro abubuwa masu amfani irin karamin hanji suka gama ciccirewa in aka tura babban hanji to shi ma zai sake recycling ne ya sake ciccire abubuwa wanda suka zama baya da amfani shi sai a dawo da su ta hannun daga hannun dama zai fito sai ya koma haka hannun hagu sai ya gangara sai ya dawo sai ya fita bayan gida kawai ya tsaya mustaqim to kaga in ya zo da ruwan shi da kome to kaga alhamdulillah na ƙarshe shine abinda dan adam ya kamata ya sani duk abinda Allah ya halitta ba abinda baya son hutu da yawa doktoci sai ka ji sai mutane su ce maka wai ai zuciya ne kawai ba ta hutawa zuciya tana hutawa ta ina take hutawa in za ka yi atishawa baka isa ka hada da numfashi ba za ka ji nan din ya tsaya ka taba ka ji dab ya tsaya to kaga tana hutawa hutawanta na biyu shine yadda Allah ya ce kuma ala bi zikrillahi tatma'innul qulub in kana ambaton Allah zuciyanka tana samun natsuwa kaga ai sai an huta a natsu kaga to nan an samu natsuwa to na ƙarshe shine sai maganan dubura dubura ita mu a ƙasa Hausa abin da aka daɗe ana ce mana shine akwai mai tsiro akwai mai sa ciki ya kumbura akwai mai sa a ga jini da sauransu duk kuma basir din ne yake da wannan duk basir din ne duk dakt ne ya shafi daga yadda ba haya yake zuwa idan ya zo ruwa kuma babu wani abu mai karfi a ciki ka gane to ba abin da zai rike shi kuma musamman in kana yawan harakat shi yasa nace in ka ci abinci ka tashi kawai kai sallah saboda ko kunu ka dama ka ajiye zai yi bacci
haka ne saboda me saboda baka motsa shi to dan adam yana buƙatar motsi dole sai da motsi shi yasa kaga Allah yake ta mana umurnin motsi mu yi sallah mu yi sallah ka gane to shi ma wannan duk karfin ba hayan shi yake zuwa ko kuma nauyin da zai dinga zama akan dubura dadewa dubura ba ta hutawa daga nan sai ya ma shar almustaqim ake kiran wurin tashan karshe na ba haya da larabci to kafin ya je sharaj to shine nan in ya samu illa to kaga an samu illa ta ina zai huta ba ta inda zai huta mala Umar na'am dakta shi yasa na riko wannan nake so in maka misali ka gani nan kaman shine dubura a sharaj ta inda ba haya yake fita kullum akwai ba haya akai to shi yasa in kana gudu ma a cewa kana motsa jini kana haka to kana ƙara cokin ba hayan ne nauyi ne kake ƙara wa duburan to ta ina yake hutawa sai ka yi sujada Allahu akbar idan kai sujada kaga yanzu ga da nan ai ga inda space yake nan kuma a cike to kaga yanzu nan gashi nan matsayin kai sujada kaga an samu space ba hayan zai koma ciki ruwa sai ya dawo nan sama kaga in akwai abubuwan da ya makale ya hana sa fita ma ya wanke in ka dawo da sujada ba haya yayi sama ruwa yayi ba haya yayi kasa ruwa yayi sama to yanayin yadda ka dinga haka kana sujada dubura na hutawa kuma ruwa na ƙara shigewa cikin ba hayan yana ƙara mai da shi kamar ruwa to yanayin sauƙin ba hayan da ɗan adam zai samu Allahu akbar dakta mai yawan sallah ya samu sauƙi ya samu ni yanzu ba ma wani ba da maganin bawasir kawai abin da muke ɗaura mutum a kai kenan kuma ba wanda ya yi har kiristoci ina da awar da aka bani da yawa pastor sun fi 30 suka zo da sujada aka warkan musu da ba har suka ce ai su da sun san wannan ai mutum bai isa ya ce wannan ba littafin Allah bane shi yasa na gaya maka muna da buƙatar a faɗaɗa bincike ba wai magani shine ba abu ba yanzu mutum ya karye ya tsaya yana ta addu'a bai je wajen mai ɗauri ba ta ina zai samu sauki sai ya bi sababi sai ya bi sababi dole ka bi sababi to shi ma ƙur'anin nan fa dukkan sababin samun lafiya yana cikinsa amma sai an bincika sai an bincika gaskiya ne sai an bincika amma mu za ka ga muna harkan shari'a harkan fiqhu harkan tafsiri harkan mene duk ana ta kokari amma yau in baka da lafiya da malamin tafsirin da wane ne duk sai a kwashe su sai a kai su inda ba a ma kiran Allah kaga ba asaran da ya kai wannan to amma abu ne wanda in ka fara abu sai dai ka yi haƙuri har nakan faɗa cewa abokananmu wanda ba musulmi ba yawanci sun fi mu ƙoƙari su yanzu ka ga yadda suke ta matsawa a zo a yi harkan asibiti a zo a yi menene to amma yawancin mutanenmu za ka ga ba ruwan kowa yadda mutum ba zai nemi ya je a duba lafiyar shi ba sai ran da ta kubuce mishi to haka ba ruwan shi da ya za a yi a inganta a samarwa da mutane hanya da za su inganta lafiyansu a cikin ƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu wannan maganin basir da na bayar da su me mutum ya je yayi in dai Allah ya sa za ka dace to sai ka yi mamaki kuma ka rabu da basir ke to dakta a ƙasa Hausa har yanzu a cikin abin da ake ce mana yanzu kaga mun samu karuwa ta cewa abincinmu shi ke iya jawo mana basir dole sai mun kula da shi to dakta akwai masu cewa yawan zama haka ne yawan zama shi ne ai yanzu ban nuna ma ba kwarai tabbas sosai na fahimta na matsalar dubura kwarai duk inda kake me yasa duburan yake fita saboda kana zaune abu yana irin zafi ba ta shan iska na'am ba ta shan iska to idan ba ta shan iska din kuma akwai kaya a kanta to ai dole ta zama loko ya dumama har ya sosai kuwa dole ya zama soko to irin wayannan duk abubuwa sai an raubali yau da in ka saye shi sabo in ka daure kuɗi da shi in ka kuma daurewa ka kuma daga baya za ka ga yayi slack yayi soko ya ƙara faɗi da to duk wayannan abubuwan suna daga cikin abin da yake wato ƙara yazidu tsina billah ko a cikin abubuwan so dole sai mun duba mu ga yadda za mu yi mu tsaftace maganan abincinmu na'am gaskiya ne da kuma rashin zama
duburan a bata haƙƙinta sujada wallahi kai ta sujada fasjud waqtarib in kana kusa da Allah anta amin kuma babu inda zaka zama kusa da Allah inda kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yace yayin da kake sujada to kaga wannan ma ba karamin abu bane shi yasa italatu sujud yana da kyau yana inganta lafiya gaskiya ne insha Allah. To dakta kusan minti 5 rage mana magana wannan zama da kai magana cewa abinci mai dan laushi to ko da tuwo ne da iyayenmu suke mata a gida za su iya yin shi kar ya zama mai kauri da tauri da yawa duk da dai ka ba da shawaran tattauna abu da kyau to ko ashe in sun ga dama ba kar su yi abin ya zama sai yayi taurin da kamar za a yi jifa da shi ko kuma in za a karya shi sai an dage sosai yana da kyau sosai amma abin da yafi muhimmanci din duka shine ka san sinadaran da zaka sa a cikin abincin kuma ka ci shi a hankali ba a son sauri babban matsala da ake samu wajen samun su basir su menene karfin ba haya sauri mutum yana cin abinci yana sauri zaka ga ba a tauna in baka tauna ba to su asalin abubuwa da suke poisoning abincin ba za a same su da yawa ba ko ya shiga cikin ciki zai zama ba su yi yawan da za su irin markaɗe abincin yadda ya kamata ba shi yasa sai mutum ya ci hankali kuma ba a so kana cin abinci kana daddanna handset kana hankalinka na wani haƙƙi ne na abinci ka bashi lokacin cinsa ba lokacin da kaga dama ba sa'annan kuma ka ci shi kana bashi hankali ba wai kana ci kana sauri ba duk wannan abubuwa ya kamata a kiyaye su da fatan Allah ya kara mana lafiya amin muna godiya sosai dakta yawa masu kallo ba wanda rage sai da yi ma shi dakta godiya da ma sauran abokan aiki da suka dafa ma shirin musamman masu daukan hoto ni mai gabatarwa nake cewa ku kasance lafiya sai kuma mun hada mako na gaba kafin wannan lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh